cewar garin a lalata shi ala buda mai gari cewa nayi misali irin clip din mu na we on the zawa culture salamu rojality and the jamaica pupa idan mun ga mutum bamu gane wata tatatan sa ba za mu iya masa zobe mu fatattace sa dan me har gitsa masa lissafi kafin mu cilla wasu dpo a cimugu a'a